A yau, Right Honorable Muktar Aliyu Betara ya kai tallafin taki wa al'ummarsa na garin Bayo Local Government. Betara Vision ne gidan alkhairi. Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a gidan TV mai albarka na Betara Vision. Right Honorable Muktar Aliyu Betara dan majalisa ne mai wakiltar biyu kwaya Bayo Shani. Ya ba da tallafin taki ne domin inganta harkokin noma. Da wannan aikin ba yau ya fara ba, ya saba kamar yadda ya kai wa mutanen Shani, to haka ya kai wa mutanen Bayo. Ku biyo mu don ganin yadda rabon yake kasancewa. Right Honorable Muktar Aliyu Betara ya ba da wannan tallafi na takin ne ba tare da ko sisin kowa ba, kuma bai ce a karɓa ko sisi daga hannun kowa ba. Ya ba da wannan tallafi ne saboda tallafa wa manoma da ba su kwarin gwiwa akan abin da za a ci da kuma dogaro da kai. To masu kallo, duka anan ne muka kawo ƙarshen rahoton mu. Ku ci gaba da bibiyar mu a gidan TV mai albarka. Ni Taku Sa'a daga Betara Vision.